a sai magani ina da asibiti a nan guri ina da magani kome da kome anytime zaka zo ka sai magani mai kyau mai ce ko namiji ma duka yawa mai magani dama kai nake nema wallahi kina ji magana na anytime ko ina jin labarin ka so daga magani nake so a ban na farin jinin samari kaga sai wannan yazo sai ya tafi wannan yazo sai ya tafi ni kuma ina son ga na tara samarin ne da yawa saboda ka san I understand. Okay, don't worry. So zaki samu magani mai kyau komai abu everything wana baki da wani problem for the one sai magani yanzu magani da zan baki ni baki wannan magani zaki je ki amfani so magani wannan zai kyau sosai to shi okay kike wa to kike wa kaki wasa da shi ba to shi saboda mutane wannan da zaki samu in kika yi amfani da magani kin ga senate rev councilor senator ke wallahi general service shugaban kasa ma gibadiya sai zo waje ki sai ki duka idan ne amfani da wannan maganin zaki samu abu da kina bukata mai kyau kai ai wallahi ki kote da hankali ki sai magani komai ka zo zaka samu ba that is very important ai dama shi yasa nake ta neman ka duka fa na dinga yawo a garin nan ina neman ka saboda na ji an ce maganin ka yana da kyau to yanzu me abin sadaka ina yi business man don kudi da kira magana sadaka wa mutum da yana yawo da kwano da shi yana yi sadaka I am a business and a debtor in Turanci, debtor in Hausa, English and Hausa and inyamuri any kowaye ina bai shi magani kuma kowaye ina yi mu'amala da shi mai kyau kina yi magana kina cewa ni sadaka no kudi kai ki bani kudi very money na give you the money sai mai kyau yanzu nawa ne kudin okay give me 1 million zaki samu 100 million 1 million sai magani an baki magani mai kyau kana magana 1 million to shikenan ba damuwa kawo kudi 1 million yanzu to ai ni yanzu gashi ba ni da cash ba ni da cash you don't have money kuma na baki magani wala give me na give me na ki ban kudi ana yi magana da kudi ne lokacin da ai business everything da kai you are giving I am giving to kai baka amfani da account ne I don't kai sai to very cash na fi sin cash to shikenan mu je can sai na cire na I know this one this roll way ni ba na yi magana a ce guri sai na yi magana na guri to nan din ma ai ba za a rasa ba mu je sai na okay don't worry now magani mai kyau a ce magani mai kyau mana a ce magani mai kyau mana yaro ai ni ne